man kai ne halakar da su wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqq Allah madaukin sarki ya ce wa amma adun amma adawa fastakbaru fil ardi bighairi alhaq sun yi girman kai a cikin ƙasa ba tare da haƙƙi ba inji Allah da yake mutane ne karfafa sai suka fara cika baki wa qalu suka ce man ashaddu minna quwwa da annabi Hud ya ce to in ba ku bi Allah ba Allah zai halakar da ku suka ce man ashaddu minna quwwa wa yafi mu karfi wa Allah zai iya turo ya halakar da mu ka san maganar da zaka faɗa ka kalle mu ba manyan criminals kenan Allah ce awalam yaro anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhu quwwa shin basu gani ba basu sani ba Allah da ya halice su ya ba su wannan karfin to ko lalle shi din da ya fi su karfi inji Allah Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadu suka zama suna jayayya da ayoyin mu me ya jawo adawa suka jayayya da ayoyin ubangiji suka ki imani da annabi Hudu girman kai kaji musifarsa alarama samudawa mutane annabi salih su ma girman kai ne ya halakar da su qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladina istud'ifu liman amana minhu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi قالوا إنا بما أرسل به قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا تو كاجي آية da dauke ka Allahu akbar. Allah yana magana akan annabi Salih ya ce ƙalal mala'u manya-manyan gari manya-manyan ƙasa kullum suke ba mutane wahala sun fi kowa taurin kai sun fi kowa wahalan gane gaskiya shi yasa mai ta wa'azi sai wanda Allah ya sa yana da rabu shi yasa in Allah ya taimake ku mala'u suka gane addini to masu da'awa za ku ci bilis to da gwamnati za a hana ɓanna idan gwamnati ce babu wanda ya isa ko wanda ya isa babu wanda ya isa to amma idan mala'u ba su karba ba akwai aiki ko babu aiki yanzu ku masu da'awa ne za ku ta bugawa wata ran ku buge wata ran a buge ku haka za ta tafiya to sai aka ce mala'u kuma allazina stakbaru waɗanda suka yi girman kai cikin mutanen annabi shu'aibu sai suke faɗa wa talakawa da suka karbi da'awar annabi shu'aibu suka imani da shi a wannan lokaci a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi yanzu ku a sakarcin ku da rashin hankalinku kun yarda cewa salihu wai Allah ne ya aiko shi manya ne ke faɗa wa ƙanana wato su abin da suke gani ƙananan ba su waye ba ne ba su yawon duniya ba su tara experience ba shi yasa har annabi shu'aibu ya yaudare su shi yasa wanda ya sha boko ya koshi aka yi rashin sa'a da zai kwankwade ta ba mata faro-faro da sunna ba ita kadai ya sha zalla to in kana sauraron wa'azi ba baki yake saboda kawai ya sha boko shi a ganinsa yaushe za a ce aka rama kallahu shi za a saurara digirinsa nawa level nawa yake wace ƙasa da wace ƙasa ya je a duniya wani irin cv yake da shi a wurinsa wannan su ne criteria da za su yi determining ka kai a saurare ka kuma kai a saurare ka ba to ka faɗa mana ya za a yi gane gaskiya ya za a yi
ya gane gaskiya in dai ba Allah ne ya shirye da shi ba. Shi yasa sai ka ja masa aya a Qur'ani ya ce saurara ka gani nan bai yi karatu ba, but let me make it clear. Duk da bai yi karatu ba, ka gani nan na yawon duniya ƙasashen Europe ba inda ban je ba, na zaga Asia, ba zan manta ba a ƙasar Bulgaria a 1900. Wai yanzu yana so ya baka reference da wani abu da ya faru a Bulgaria a 1900 wanda yake ganin abun ya kai daidai da wannan ayat ta Qur'ani da ka karanta mashi. Wannan ya zaka da shi ya gane in ba Allah ne ta shirye da shi. Faman yahdihi min ba'dillah. Wa zai shirye da shi in ba Allah ba. Al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi suke faɗa wa talakawa. Yanzu ku har kun amince da abinda Salihu yake faɗa cewa shi manzo ne daga wajen ubangijinsa? Qalu sai talaka suka ce inna bima ursila bihi mu'minun, mu kan mun yi imani da abinda aka aiko Salihu da shi. Qala allazina istakbaru, masu girman kai manyan ƙasa sai suka ce wa talakawa to kun yi imani da abinda aka aiko shi da shi? Sai suka ce to mu kuma inna billazi amantu bihi kafiruna, wannan abin da kuka yi imani da shi to mun kafirce mashi. Wato abin bai ma kai su ambace shi ba. Sharri mai girman kai kenan. mai halakar da samudawa girman kai. Ana rama ba su kadai ba, mutanen annabi Shu'aibu, mutanen Madiyana, ai su din ma girman kai ne ya halakar da su. qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wal ladina والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. قال الملأ الذين استكبروا manya-manyan gari masu girman kai daga cikin mutanensa da annabi Shu'aibu ya zo na wa'azi, ku ji abin da suka ce, lanukhrijannaka ya Shu'aibu, wallahi za mu fidda kai, za mu kore ka ya kai Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka da wadanda suka yi imani da kai, min qaryatina daga garinmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin aqidar mu kan addinin mu. Amma ba zai yi kuna kan wannan addinin naku kuma ku zauna a garin nan ba zai yi ba. Cikin biyu ku zabe daya. Ya arhamar rahimi. Na taba zuwa wani gari a jamhuriyar Nijar. Garin ana ce mashi Toro, yana cikin ƙasar Tawa. Shehu dan Hodiyo ya taba zama a garin. Akwai masallaci da ya gina na dutse a garin, har masallacin na je na gari da idona. Mutanen garin abinda zai baku mamaki, da matasan suka fahimci sunna, dattawan gari gaba ɗaya suka karatu suka yi mitin, suka tattaro matasan nan, ƴaƴansu ne fa, suka ce to wannan izalar duk wanda zai yi ta ya tattara kayan shi ya bar garin nan. Ga ubanka zaune ake baka wannan umarni, uban ya ce ko ni na haife mutum dole ba garin nan, ko ya dawo cikin addini mu na iyaye da kakanni. Haka aka yi, matasan nan duka suka tarwatse suka bar garin. Wasu suka yi Burkina, wasu suka wurin Najeriya, wasu suka yi Kotono, wasu suka yi Cote d'Ivoire, Abidjan, wasu suka yi Ghana. To an gayyace ni wa'azi a ƙasar Cote d'Ivoire a Abidjan. Wayannan matasan da aka koro shekaru da suka wuce yanzu sun dawo na Abidjan, Allah rama ya san su. Sun dawo Abidjan, sun yi ta buge-buge na kasuwa, Allah ya sa wa kasuwancin su albarka, sun zama masu arziki. Daga nan kuma suke rike tsofaffin da suka koro su daga can gida, daga nan suke aika wa tsofaffin kuɗin ce fare. Ka ji daɗin sunna, bai sa su yi fushi ba. Ran da suka dawo gari, abinda suka fara samu, suka samu katafaren fili suka saya, suka ce sai sun gina masallaci da a nan ƙasar Tawa ba masallacin da ya fi shi na sunna a cikin gari.
suka ce ba za su yi lancin ba, suka ɗora wa kansu haraji kowa ga abin da zai bada duk sati. Ran da ake gaba buɗe masallacin, ma'aji wanda shi ke tattaro kuɗin yake cewa akwai abin da ya bashi sha'awa. Tun da ya fara tattaro kuɗin bai taɓa zuwa wajen wani cikinsu zai karbi alkawarin da ya ce ka je ka dawo an jima ba, har aka gama gidan masallaci. Idan gobe ne ranar da za a zo a karba, tun yau zai cire abin da ya alkawari ya ba Allah ya aje, ko ya mutu gobe a ɗauki wannan a ba masallaci. Suka gina katafaren masallaci a can Abidjan ɗin, suka buƙaci suna so idan mun dawo Najeriya mu je domin buɗe masallacin, na kuma an samu su. Allah ya bani iko na je, gwamnan Tawa ya zo buɗe masallacin, sarkin Tawa ya zo buɗe masallacin, to waye saura? Ranar sai da aka yi da ana wa'azin sunna, aka kwana ana wa'azin sunna, an gayyato maluma daga ko'ina Afirka. Kusa abin da zai baku sha'awa, limamin masallacin na da sanda ake tafiyar gargajiya, waɗanda da su aka haɗu aka kori yaran nan, sai ga limamin ya zo ya ce wallahi yaran nan ku ne ke kan sunar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni a matsayina na liman ba zan sake cin amana addini ba, wannan sunnar taku ni ma na shigo ina ciki. Ya ce kuma na shigo a matsayin mabiyi, ku karantar da ni. Matasan suka haɗu gaba ɗaya suka ce to kuma liman kai ne limamin sabon masallaci, kai za mu bi. Garin gaba ɗaya suna ta ɗinke shi. Korar da aka musu ta zama alheri kuma ta zama alheri ba. To suna masa barazana za su kore su daga gari. Haka aka yi wa ahalin suna yin izala a baya. Waɗanda suka gudu suka bar garuruwansu Allah kaɗai san iyakarsu. Ba magana waɗanda aka kora daga gidan haya ba, ba magana waɗanda aka kora daga shago a kasuwa ba, ko waɗanda aka ce kawo makullin motar, an dan bashi mota yana tukawa ana kabu ana cin abinci, banda Allah ba wanda san iyakarsu. Wai Allah rama ce akwai waɗanda aka kwace wa mata, wallahi haka ne. Waɗanda aka raba da matansu Allah kaɗai san iyakarsu. Yau gashi sunna ta yi ƙarfi, ta cika duniya, an kai matsayin da yanzu idan ka je neman aure, yarinya abinda za ta fara dubawa kana da ɗan gemu ko baka da ɗan gemu. In baka da shi a ranar za ta baka takardar sallama. ƙarya nake? Yanzu har ba yi izala ba ma harkar gemu duk an shigo. Ya kai ma ka shiga izala ne? To ban shiga ba, amma dai mutum yana so ya mutunci, ai dole sai Allah mun gode maka. Sunna ta yi daraja, sunna ta yi daraja. Yau gashi izala ce za ta bude masallaci, shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya zo ya bude mata masallaci, ya zo ya jagoranta. Mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka saka musu da alkhairi, ya zo ya jagoranta. Ba maganar gwamnoni ake yi ba, a gaban ku aka yi. Mai martaba sarkin Hadeja ya sha fara'ar kyabba, ga mulki ga sunna. Gwamnoni, sanatoci, kowa na nuna kishinsa ga sunna. Shekaru 30 da suka wuce ko 35, in an ce wa mutane akwai ran da haka zai faru ba za a yadda ba. Ko za a yadda? Ba za a yadda. Sunna ta ba mai duniya. Akwai wani dattijo ana ce mashi Alhaji Musa dan Sauro, yana zaune a garin Jibiya, Allah ya gafarta mashi. An taba kama shi a Nijar, aka kulle shi, aka ɗaure shi a kurkuku shekara 2. Kun san laifinsa? Laifinsa shine an gan shi da kaset ɗin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wallahi wannan shine laifin shi. Ba fa kunna waye ba, ana binciken kayansa aka ga kaset, aka ce a nemo rediyo a ji ko mutanen ne. Aka saka aka kunna,
sai aka ji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wazi aka ce ta tabbata su ne. Daga wurin aka wuce da shi alkali ya zartar masa da ɗaurin shekara 2 a gidan kurkuku a nan Nijar. Bai wuce wata 2 ba mun je Nijar, kun gani a social media tare da shugaban Sheikh Abdullahi Balalau, shi ya jagorance mu, ana raba kanana da su Malam Abubakar Giro, su Farfeso Pakistan, su daraktan agaji na ƙasa. Kun gani a social media wa ya karɓe mu? Shugaban ƙasar Nijar Bazu, shi da kansa ya karɓe mu, ya kuma yi jawabai wanda ba zan iya tunanin ɗan adam da ya yi jawaban da ya girmama ƙungiyar Izala kamar jawaban da wannan shugaban ƙasa ya ba. Ya ce kuma lokacin da na tsaya takara na samu labarin addu'o'i da kuka yi taimun daga Najeriya, Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya karɓi addu'ar ku gashi ya ba mu nasara. Ya ce ku kuma duk abin da sunna take so a nan ƙasar ga fili ga mai doki. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba. Mun je ƙasar Ghana, katafariyar makaranta ce aka gina, Islamic Medical Training College, har digiri ana bayarwa. Gine-ginen makarantar sunayen malamai Izala aka sa, ba a Najeriya ba. Akwai blog da aka sa sunan sarkin musulmi, akwai blog da aka sa sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai blog da aka sa sunan Sheikh Abdullahi Balalau, wai haddani ma sakatare, wai haddani na ma rasa ta ina na shigo. Mutumin da ya fi kowa matsayi a cikin musulmai a gwamnati shine vice president, mataimakin shugaban kasa. Wallahi shi ya shirya mana liyafar cin abinci a madadin shugaban kasar, kuma tare da shi muka zo aka bude makarantar. Sannan babu irin addu'o'i da fatan alkhairin da bai yi wa wannan kungiyar da gudunmuwar da sunna take bayarwa ba. Kuma wanda ya gina makaranta a halin sunna ne, kuma ita ce makaranta irin ta farko private da wani musulmi ya gina a kasar Ghana gaba ɗayanta. To ku faɗa min me ya saura? Ina ne ba a kai sunna ba, ina ne Izala ba ta kai ba. Mun kai ta Ingila, mun je Germany, mun je Paris, mun je Spain din mun je Andalus har Barcelona, sai da muka je muka isar da da'awa. Ina ne kungiyar ba ta kai ba? Kana ji kokarin kungiyar ne ko yayan kungiyar? Allah ne da ya ce sai ya cika addininsa, sunna sai ta rinjayi duniya, alkawarin Allah ne, Allah yake cikawa. Mun je America, mun je Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, ba ku gani ba? Mun shiga Security Council, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya inda suke mitin. Injiniya Baban Daidai, haka ne? Ko ba da ka je ba? Yar guduman nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yake daga yana bugawa, ni ma wallahi sai da na buga. Allah ni ma na daga, shugaba ya ce sakataren bugawa za ka nace da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma wallahi da na bismillah na ce ya Allah da kafirci da shirka da bid'a wa bulo saboda to kun ga girman kai yadda yake halakar da al'umma. Fir'auna karan kansa girman kai ne halakar da shi. Qur'ani yace wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqqi ثم بعثنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.